He says reports suggest that many people want the deadline to be shifted for reasons. Rahotanni sun ce mutane da yawa na son a ƙara wa'adin daina karɓar kuɗin saboda dalilai na rashin sabbin kuɗin ko kuma mayar da tsaffin kuɗin nasu. Babu yadda na iya, dole na faɗa. Labarin da nake tafa da shi ba mai daɗi ba ne ga waɗanda suke son mu ƙara wa'adin sauyin kuɗin. Ina ba su haƙuri. Dalilin ma'anan shi ne, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa a wurare guda biyu, da kuma tsakanin shi da wasu mutane cewa kwana 90 ko ma kwana 100 sun isa ga duk wanda yake da kuɗi ko tsohon kuɗi da ya je ya saka kuɗin a banki. Kuma mun ɗauki dukkanin matakai don tabbatar da cewa bankuna sun buɗe ko suna buɗewa don karɓar tsaffin kuɗin. 100 days we believe is more than adequate. Muna ganin cewa ma kwana 100 da muka bayar sun yi yawa. Mun kira bankuna, mun faɗa musu cewar ba wai muna neman ƙara lokacin awannin aikinku ba ne don karɓar tsaffin kuɗin. Muna neman ku riƙa buɗewa a ranakun Asabar. ‘Yan uwa maza da mata, babu dalilin da zai sa bankuna su buɗe. Kawai mun duba yadda mutane ke tururuwa zuwa bankuna don ajiye kuɗin nasu. Saboda watakila na ba ku cikakken bayanin kuɗin da aka ajiye a nan gaba. Don haka, ba mu ga wani dalili da zai sa mu ƙara wa'adin ba. Saboda wai mutane ba sa iya kai tsaffin kuɗin nasu. We do not see any reason to begin to talk about a shift because people could not deposit their old monies into their banks.